wa zai baka bayan annabi? To bayan shi kuma sai wanne? To sai na tuna na bayan da nake capturing dam. Ba za ka tsaya saboda abu daya da kai baka fahimta ba. Simple tambaya zan yi maka. A cikin nan adam da yake duniyar nan, ko wanda ya taba rayuwa a duniyar nan, akwai wanda zai iya maka wani abu, zai iya roƙa ma wata alfarma a wajen Allah, ko ya roƙa ma wani abu banda annabi? A cikin dan adam, dan mu ba da Allah muke, da dan adam muke, shi wanda ya bude baki ma mai a cewa zai baka, Allah zaka kalla ka cewa banda rai? So it's simple, abu ne simple. Ya kamata a tambayi mutum menene ma'anar wannan abin kafin a yanke hukunci. Amma don da yake hukunci a so babu wani kuskure. Bareni bane ka ce Allah ya baka direct, bareni bane. A'a, raini ne ka ce wa Allah wa. Raini ne ka ce wa Allah wa. Ai daga jin an ce wa dan adam ake nufi ba Allah ba. Simple. Sunna ba ta ka fahimta ko? A'a, idan na tambaye ka, a'a, yanzu misali idan na tambaye ka na ce maka. Ba ni da kai ba dan Allah, ka tambaye ni, ni ne abin nan, ni ka tambaya na baka ma'anar abin da nake yi. Sai dai kuma musu kake so, sai kai musu. Ni kuma musu ba ni da lokacin sa. Kaji? Na gode Salahuddin. Assalamu alaikum. Sarki ina kwan lafiya. Alhamdulillah. Ya gida. Alhamdulillah. Wallahi yau ina ce in shigo in gaida ku wallahi sarki. To daga ina ke nan? Daga Niger, Nyame. Nyame, okay. Gidan mu na biyu ba. Wallahi gidan ku na biyu. Yau na ji dadi sosai da na gamu da ku. Wallahi na gode sosai kai, wallahi kullum na ce sarki kaka zan gani sarkin gaida shi kullum wallahi. To na gode sosai, a gaida mutanen gida kuma. Insha Allah sarki, ma na gode. Muhammad Zo, mutanen Saudiya. Assalamu alaikum. Abu alaikum salam, da ga jiya. Aki zone zer zone in the building, king of drama TikTok speaking. Ya sarki da sarki. Ya kake zul, ya gobe da komi. Lafiya lawa. Ya kake sarki. Ya lamar ruka. Alhamdulillah. Kai kuma da cikin recording yau gani ga sarki alive. Alhamdulillah. Allah ya tsare ka sarki, Allah ya tsare ka, yana maka barka da sallah bayan sallah ta tafi. Masha Allah, kana Najeriya ko kana waje? Ya ba nan, ina Tokyo yanzu haka, amma insha Allah zuwa gobe na koma Najeriya. Masha Allah, to Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka sarki. To na gode, Allah ya saka da alheri. Okay, to sai anjima. Ya. King Haider Takwara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haider ya gida? Garin kashe dade da imani. Ya guje. Lafiya lau, alhamdulillah, daga garin Kotonu. Oh, Kotonu, ya guje to ya can? Ala normal ne, lafiya lau, ka sarki mun yi kewar ka sosai fa. Allah sarki. Ya kamata a sake kawo mana ziyara mana oga.